ya ce ka ba kilo a yau. Na ina ga ran kira. Kai, zo nan. Me kake yi anan? Abinci nake nema. Anan din kake neman abinci? Eh. Ina mamanku? Ba ta da lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana zuwa makaranta? Babanmu ya rasu. Baka zuwa makaranta? Baka zuwa makaranta? Eh. Baka zuwa makaranta? Eh. Yanzu ka ci abinci? A tun jiya ban ci abinci. Zo nan, zo mu ci. Assalamu alaikum. Alin baka da yamma. An lafiya? Ya kokari? Masha Allah. Dan Allah ga wannan yaron. So nake a dinka mai uniform da komai a bashi littattafai da komai, ina so ya fara karatu a cikin wannan makarantar ta ku. Okay, to bangaren mu boko ko arabic? Yayi duka guda biyun. Okay, to ba matsala. Yawwa, yayi duka guda biyun. Insha Allah in na dawo daga kasuwa zan biyo ta nan. Ba matsala. Masha Allah, nagode yawwa. Allah ya ba mu alheri yawwa. Kai ya sunanka? Haidar. Sunanka Haidar? Eh. Okay, to shikenan, masha Allah. Kai ne? Yanzu dai kana zuwa makaranta ko? Eh, ina zuwa. Masha Allah, alhamdulillah. Kana yin karatu sosai? Eh. Masha Allah. What is your name? My name is Haidar. Masha Allah. A dage da karatu kaji? Allah ya ma albarka. Ina maman taka? Ina gida. Ka ce ina gaishe ta kaji? Yawwa.